karanta book of Psalm chapter 2 verse number 7. Bible ya ce Ubangiji da kansa ya ce da annabi Dawuda, My son, today I have begotten you. Ɗana, a yau ni na haife ka. Sannan a first epistle of John chapter 2 verse number 9 aka ce, Everyone that does righteousness is born of him. Wai duk masu adalci su ma 'ya'yan Allah ne. Idan kuka tsaya kuka nutsi tsam, an ce Izra an kira shi ɗan fari. Sannan Ephraim an kira shi ma ɗan fari. Ta yaya 'ya'yan fari za su zama guda biyu? Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa, wa qalu takhadha ar-rahman walada. Laqad ji'tum shay'an idda. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Acts of the Apostle chapter 4 verse number 27. Bible called Jesus servant of God. Acts of the Apostle chapter 4 verse number 30. Shi ma an kira annabi Isa bawan Allah.